Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 19. Ismail Karatu Abdullahi. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da hantsi ga kanun labarun duniya. Da fari za ku ji cewa a Najeriya gobara ta kashe yara biyu a wani sansanin 'yan gudun hijira a jihar Borno. Shugaban Rwanda na shirin ganawa da takwaransa na jamhuriyar demokradiyyar Congo kan rikicin gabashin kasar. Faransa ta yarda ta kulla wata yarjejeniya da Ukraine. Rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa akalla yara biyu ne suka mutu a wata gobara da ta tashi a sansanin 'yan gudun hijira a karamar hukumar Mafa da ke jihar. An bayyana cewa gobarar ta tashi ne da karfe 11 na safiyar jiya Talata, kuma har yanzu ba a san musabbabin tashin gobarar ba. A jerin rahotanni na musamman da muke gabatarwa dangane da dalilan da suka haifar da gagarumin koma baya ga bangaren noma a Najeriya, a yau za mu je zagayen tafkin Chadi, wanda a tsawon shekaru miliyoyin mutane suka dogara da shi domin gudanar da noma da kuma samun abinci mai tarin yawa. To sai dai kamar yadda za a ji a wannan rahoto da wakilin Bilaminu Yusuf ya aiko mana, rikicin Boko Haram ya haifar da ɗimbin matsaloli da suka sa ayyukan noma suka taɓarɓare a zagayen wato tafkin na Chadi. Ga dai rahotonsa. Manoman sun bayyana cewa ba sa iya zuwa gonakinsu domin noma abinci mai yawa saboda iyaka da mayakan Boko Haram suka musu game da tsoron fadawa tarkonsu ko kuma nakiyoyi da suka binne a wasu wurare. Malam Labo Tahiru wani ne da ya fito daga Baga da ke gabar tafkin Chadi ya bayyana min irin halin da suke ciki. To yanzu ai shi ne ya kawo yunwa ma a nan Borno akan wannan tafkin da ba ya samu cikakken aikin gona da harakan mu ta kama kifi da kasuwanci, don wuri ne wanda ke mutane miliyoyin jama'a suna nan. To da shi ne a cikin manoman mu 10,000 sai in ciki da mutum 1,000 suke noma a yankin. Malam Hassan Zabarmari wani ne da ya fito daga jihar Borno ya bayyana mai irin matsalar rashin samun taimako na yadda za su bunkasa noman su domin magance matsalar tsadar abinci da yunwa. Gaskiya talaka dai yanzu ya ba ma da wani alfahari ta bangaren gwamnati na cewar ta ba mu taki ko magani. Wayannan abubuwan gaskiya da abin mu talaka da abin mu muke yi. To sai dai gwamnatocin yankin sun ce suna bakin kokarin su na ganin sun magance wannan matsala ta hanyar tallafa manoma da kayayyakin noma na zamani. Honorable Mai Malabuni shine gwamnan jihar Yobe a Najeriya. Noma yake yanzu na zamani baya yiwuwa ba tractor ba kuma baya yiwuwa ba taki. Wannan shine makasudin da yasa muka siyo takin nan muka karya muka dan ba da sauki saboda mutane su yi amfani da shi a gwanakin su. Masu ruwa da tsakiya harkokin noma sun yi imani cewa sai an magance matsalolin manoma in har ana so a magance matsalar yunwa da tsadar abinci da yanzu haka yake addabar al'umma yankin gabar tafkin Chadi. Bilyamin Yusuf Maiduguri, Arafai Hausa. Majalisar Dattijan Najeriya ta dakatar da wani sanata daga gaban jam'iyyar adawar kasar PDP bisa zarginsa da bata mata suna kan zargin da ya yi mata na yin cushe a kasafin kuɗin ƙasar na bana. Dakatarwar da aka yi wa sanata Abdul Ningi na tsawon watanni 3 kamar yadda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya sanar a zamanta na jiya Talata, ya biyo bayan tafka muhawara da 'yan majalisar suka yi na tsawon awanni kan korafin da aka shigar a kan shi, matakin da babbar jam'iyyar adawar kasar ta ce ba a yi mata adalci ba. Ƙungiyoyin fararen hula da masu yaƙi da rashawa sun buƙaci gwamnatin mulkin sojin ƙasar Nijar da ta gaggauta soke batun ƙudurin dokar da ke cewa babu batun biyan haraji ballantana bincike a game da kudaden da ake warewa bangaren tsaro na ƙasar, a cewar Mamman Wada, sakataren ƙungiyar yaƙi da rashawa ta Transparency International. Wannan doka da shugaba janar Abdulrahman Chani ya sanya wa hannu za ta mayar da hannun agogo baya game da dokokin da ake yi na ɗora ƙasar kan kyakkyawar turba. Mu da muka ga doka sai muka ce wannan haraka ta wuce misali don sabida ba a ɗaukar niyya a ce kuɗin al'umma, kuɗin jama'a, kuɗin ƙasa, kuɗin amana, miliyarori da miliyarori a ce a ɗauke su a kashe su yadda ake so, ba abin dokoki, ba abin ƙa'idodi, ba wani haske. Muna tsammanin wannan abun bai kamata a ce ba an yi irin shi. Wannan abun ba a taɓa yin irin shi ba ma a cikin Nijar. Mu ga ganin mu kama
an maido wannan almandahana da aka yi cikin minister de la defense, wato sai mu ce yanzu an maido ta ba kamar an ce ma mutanen ku ta ku ci kayan ku, babu wanda ya kai muku magana. Ga ganin mu wannan abu ba haka ya kamata a yi shi ba a yi ma ƙasa adalci ba aka yi shi haka. Wannan doka ta nuna ba an zo ba ne don a yi adalci bisa hakkin jama'a, kuma ta nuna kayan jama'a ba a ɗauke su komi ba, kamata ya yi ga doka a soke ta. Mamman Wada kenan sakataren kungiyar yaƙi da rashawa a Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Rwanda Paul Kagame zai gana da jamhuriyar demokradiyyar da shugaban jamhuriyar demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi a game da batun lalubo hanyar warware rikici da ke gudana a gabashin Congo. Sai dai ba a bayyana rana da kuma inda za a yi tattaunawar ba. Michael Kudusan ya haɗa mana rahoto a kai. Aniyar tattaunawar ta bayyana ne a yayin ziyarar da Kagame ya kai Luanda, babban birnin Angola, inda ya gana da shugaba Yawo Laurenko, kamar yadda ministan harkokin wajen Angolan Tete Antonio ya sanar bayan ganawar jagororin biyu. A cewar Antonio, Rwanda da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun amince da batun tattaunawar, inda a halin da ake ciki tawagar ministoci daga dukkanin bangarorin na aiki don ganin an cimma hakan. Ziyarar Kagame zuwa Angola ta biyo bayan wadda Tshisekedi ya kai kasar ce, inda a lokacin aka sanar da cewa ya amince ya gana da takwaransa na Rwanda. Lorenko yana aiki a matsayin mai shiga tsakani kamar yadda kungiyar tarayyar Afirka ta naɗa shi, kuma tun daga wannan lokacin yake kokarin shirya ganawa tsakanin shugabannin biyu, ko da yake ba a bayyana rana ba. Batun tattaunawar ya samo asali ne daga bukatar warware rikicin 'yan tawayen M23 da ya taso a baya-bayan nan a gabashin jamhuriyar demokaradiyyar Congo, da kuma bukatar maido da dangantaka tsakanin kasar da Rwanda. Wata kotu a Uganda a jiya Talata ta yi watsi da bukatar da wata kungiya mai fafutukar kare haƙƙin masu auren jinsi ta shigar na neman tilastawa gwamnati ta yi mata rajista. Kungiyar ta fara shigar da karar ne a babbar kotun kasar a shekarar 2015 bayan da shugaban hukumar yi wa kamfanin rajista na kasar ya ki amincewa da bukatar rajistar, wanda zai ba ta damar gudanar da ayyukanta bisa ka'ida a faɗin kasar. RFI. Labaran kenan kuke saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. 'Yan majalisar Faransa sun goyi bayan kulla wata yarjejeniyar tsaro da Ukraine bayan tafka muhawara da ta raba kan 'yan majalisar game da sabbin tsare-tsaren shugaba Macron kan Ukraine ɗin. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin. Wasu manyan ƙungiyoyin agajin duniya 4 a Denmark sun bayyana cewa za su yi karar kasar domin ta daina fita da makamai zuwa Isra'ila. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a jiya Talata, ƙungiyoyin suka ce za su maka rundunar 'yan sanda da kuma ma'aikatar harkokin ƙasar ne ƙara. Shugaban ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Action Denmark, Tim White, ya ce bai kamata Denmark ta ci gaba da kaiwa Isra'ila makamai ba a lokacin da ake zarginta da aikata laifukan yaƙi a Gaza. Firaministan Haiti Ariel Henry ya miƙa takardar murabus bayan wani taron gaggawa na ƙasashen yankin suka kira, inda ya yi kira a kwantar da hankali kan rikicin da ƙasar ta shiga. Shugabannin yankin Caribbean sun gudanar da wani taron gaggawa don tattaunawa kan tsarin miƙa mulki na siyasa a ƙasar, wanda Amurka ta yi bincike ta buƙaci a gaggauta yi a waɗannan ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai na tayar da tarzoma biyo bayan ranar zaɓe da aka ɗage a ƙasar. Ga Rukayya